Wai ya kike ɓata rai da fi sabilillahi na zo wurin kin tsaya kin haɗiye rai. Me yake faruwa ne? Ya ba zan ɓata rai ba. Ya ba zan ɓata rai ba. Yanzu tsawon watan mu nawa ni da kai. Tsawon wata 6 muna tare ni da kai. Ko da yaushe ina cewa ka turo manya har yanzu abu ya gagara. Ta yaushe za mu yi aure? Yaushe za ka turo ne wurin su abba na? Haba dai ki kwantar da hankalinki mana. Mu gama fahimtar juna, ba mu gama fahimtar juna ba. Ni gaskiya na gaji ba zan iya ba. Kowa yana wucewa kan layi yana gani na da kai. Ba ki haƙuri mana dan Allah bari baban mu ya dawo Lagos ma. Wallahi Lagos ne baban mu ya tafi. Allah ya sa kagege ya tafi. Ina nan ina jiran shi. Turo magabatan ka gidan mu shine zaka ga dadiya na shine. Ke ba ki san da wa kike tare bane? Ba ka zo ka same ni tare da mutum ka tambaya na wai ban san da wa nake zo. Nan da kike gani mahaukaci